Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Ya almu'udi ka ban dama in samu abin faɗi, ka ban na yi godiya Allahu ina neman daɗi. Domin yanayin zuma test ɗin shi daban ne da madi, kana banne na sha Allah ba don tsabar ibadu ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Wannan bakin zaren na gano kowace shekara, ai dan annabi ne Allahu kake ban fikira. Har ana sanya ni layin waɗanda suke yin shi'ira, wannan ikonka ne na san ban bar layin makoya ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Amma da kayan sare har na kan ɗalle ga studio, waƙoƙin annabin da ake sanya su a rediyo, burgenu suke yasa koyaushe nake yin kwaikwayo. Hadafi na annabi duk da cewa na san ban karatu ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Wannan naka Allahu yau ma ya maka magiya, neman yarda yake a gare ka ta ƙarin lafiya, da basira mai yawa ya fi tarin kumfan maliya. Na shige kogin yabo na yi su ko da ban kai masunta ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Sarki ya tambata gunka Allah sarkin rahama, a cikin wannan yabo na yi roƙo sannan na kuma. Salatin nan da gunka ya zamshi ne na saman sama, ka naɗa shi ga annabin da kai shi daban baka masa tamka ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Sanya alaye ciki rabu kai ne kai musu martaba, da sahabban annabi dai shi suka saba rubanka ba. Dukiyarsu da rayuwa sun baiwa mahaifin Zainaba, kullum nema suke su bace gun yaƙi ba gidaje ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Ya mai tijjaniya Shehu Ahmadu wanda nake ta so, gaisuwa ce na maka har da in yasin da yake iso. Na matsogun Sheikh Abubakari wannan da yake kaso, a cikin ƙaunar ma'aiki ba wai harkar duniya ce ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Daga nan gun yan uwa zan tsaya in ranga da sallama, da siradil mustaqim ma'aiki mai raba gardama. Assalamu alaika ya murshidi bai rarraba rahama, muryarka nake bara in ji amsawarka a yafarin duba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Natsuwa ta ga mai bayani idan na ji muryar annabi, ka yi min izinin zama gunka ko na awa ɗaya da rabi. Na san duk arziki sai na tara shi tsibi-tsibi, zaman ko na sakon ɗaya na samu ban rakiyar mazaje ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Adashen nan na ƙaunar ka annabu wacce na kan zuba, dan isar ka ga rabbana ya habibu ka ce min kaya ba. Ka yi mun wani taimako ranar da ake raba martaba, ka karɓi zubin da na yi ko da na yi latti ban zuba duba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Sahibul darajatu wal barakatu ina yi maka jinjina, gaisuwar ban girma ce na yi ma mai haske idan duna. Dan rubutun so da ƙauna nake yi gunka a alluna, madarar ƙauna nake so ka ban in sha ko ba a ƙoƙo ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Duk kaunu suna ƙasa kai kake sama kau da baƙin ciki, ya ƙurewar martaba kai ne darajar ka daki-daki. Ko ta ina daban kake ya mai kare mana farmaki, ko
ko a siffa ko hali naka yayi daban baka samu tamka ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Annabinmu daban kake ko ta gun kyauta ka shahara. Kai kake bai wanda ke nema ko wanda yake bara. Take yanke kake rabo ba je ka dawo ko jira. Duk wanda ka bai wa kyautar ka har abada ba zai talauce ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Bai sanya ya zuciyar da ta firgita ko ta farfasa. Kai kake gyara ta tsab ko da ta hau sai ta yi ƙasa. Kuma kai mata kwalliya wasu alkairan ka daddasa. Sai a ganta tana tsiro taki da ruwa ne bai karanci ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Ni dole na gaida kai mai gyara abin da ya karkata. Mai hanyar gaskiya mai kiran bayin da suke bata. Dan a yarda da babu sarki sai Allah ka kira wata. Yan shaidar kai naɗin Allah ne ba rawanin mutane ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Nur zatin laya al'amarinka da mamaki yake. Ga ka siffar ɗan adam amma komanka daban yake. Dan ko haske na bakin ka mantar da walƙiya yake. Ko rana ta zawali ba za ta fitar maka da alamu ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Rayuwa inda da kaunar ka ba mai yi mata yaudara. Kaunar ke maganin hatsabi bai ko sun tunzura. Dan cikinta da teburi na zaman sulhun da ya gagara. Jojin kes ba wuya sai dai ba a zo kotun ma'aiki ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Da zuwa gun mai gida kowa sai dai ya tsaya kurum. Dan za a ga gaskiya da sanin hakokin ɗan adam. Komai daidai kake yin shahar a ji daɗi ai na'am. Ba mai kawo maka kuka baka share marhawaye ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Mai hanyar gaskiya wacce babu tudu da kwazazzabi. Hanyar ce wacce ke gyara bayi ko da sun rabe. Tafiyar ba bambanci na bakar fata da balarabe. Kowa ya ba za a mar in dai tafiyar bai sanya wasa ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Lamarinka na gaske ne narkuwarka cikin wahadaniya. Na ji ko mu baya da aka yi maka ya mai tarbiya. Rabbu ya ce da shi aka yi haka tsarin nan ke tafiya. Ko shahada bai cika inda ba a sa sunan ma'aiki ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Kai jifa ma ya ce shi yayi waya lamarin yake. Allah dai ɗaya ne kai ko annabi sirri ne kake. Duk irin nau'i na girma ma'aikin Allah ka cike. Ba mai gano hakikar ka inda ba Allah maƙagi ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Ko motsa kai a gurin Allah bauta yake. Duk abin da kai shi ya zama addini ko ya yake. Bautar dama kawai a kamanta abin da ya zama kake. Ibada ko ta me in dai ba kai ba ta zama bauta ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Zancen ka sahihun ne domin daga Rabbu yake zuwa. Shirinka azimun ne dan bauta ce mai hauhawa. Zamanka da tafiyar ka ibada ce ciki mai yawa. Ko yaushe kaɗai ta Allah kake ba a kai ka sanin buwayi ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Haske ya bayyana da hazo da duhu ya suke. Masana sun kasa gane hakikar yadda abin yake. Gashi ka cika ka isa kuma gundarin rahama kake. Da wannan martabar amma baka bar kwana ibadu ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Dan kai
Allah yake komai rahama ko afuwa, dan kai bayi suke kubuta ranar da ake yawa. Sai ka sa baki kafin kowane sauki ke zuwa, ba dan girman ka ba kaunukan ba za su kusanci ceto ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Kai ka san hanyar zuwa gun Allah ba mai rakiya, kai ka saba ganin shi ba shamaki jagoran duniya. Kai ka san shi hakikatan ko ranar gobe da an tsaya, za a nuna martabobinka ne domin ba su zam sanannu ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Ranar zan so ka ce ko da baiti ɗaya in biya, cikin ladabi zan tashi in rera ko ba kafiya. Kai mun wannan alfarma dan in mai gausiya, da ƙauna na taho gunka annabu ba da yawan ibadu ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Ya annabu ƙara sabanta ƙaunar nan da nake maka, ka ta bani gwalagwalan kalmomi ne ta biya maka. Kai mun wani albishir ko agun bacci in ji ka saka wani sirri wanda zai fizgi ruhi na ba dan hali na ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Karshe na yi godiya Allah na san kai kai mani, baiwa na yabo ga annabi duk da ina dan kankani. Na gode ni Sharif Sale dangi na da ɗayin tuni, mu riƙe ƙaunar ma'aiki ba mu tsaya hirar mutane ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai samu tamka ba. Annabinmu daban yake ko ta ko ina bai